Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana yan Nijar a duk inda kuke ko gida ko waje, ina muku fatan alkhairi, kuma ina fatan Allah Ubangiji sarkin sarauta ya shige muna gaba cikin al'amuranmu, ya yi mana jagora kuma ya tausaya muna, ya gyara mun zukatanmu, sannan kuma ya gyara mana ƙasanmu. Wannan kukan kurciya ne, san Bahaushe ya ce kukan kurciya jawabi ne, sannan gargaɗi ne da jan hankali zuwa ga talaka duk inda yake ɗan Nijar. Allah ya san muna cikin matuƙar damuwa da tashin hankali gani irin yadda siyasar ƙasanmu ta gurɓacewa kuma ya samo nasaba da gare mu talakawa zuwa ga mahukunta. Wannan al'amari ba ƙarami ba ne, kuma duk mai nazarin me zai biyo baya, duk mai hangen abinda zai faru nan gaba, mai nazari mai tunani zai ga haɗarin da muke fuskanta ko ƙasarmu take fuskanta nan gaba ya huce tunanin duk mai tunani. Mun gani an yi zaɓe, kuma zaɓen nan kowa ya ga yadda ya faru a yankuna daban-daban na ƙasar nan, kuma babban matsalar da ƙasar ke fuskanta ita ce harka ce ta ciwa-ciwa, an mai da zaɓe kamar kasuwanci. A ko'ina ƙuri'a saye ne ake, gaban mutane gaban kowa ake sayan ƙuri'a. An koma kasuwanci tsakanin talaka da 'yan siyasa, tsakanin masu ƙuri'a da masu neman ƙuri'a. Wannan gurɓacewa ce wadda ke zama tubali ko ɗamba na matsaloli waɗanda kan iya biwa baya. Babban haɗari ne ba ɗan ƙarami ba muke fuskanta, kuma sai in ce kaitonmu mu talaka Nijar. Wato Bahaushe ya ce gyara kayanka bai taɓa zama sabke mu raba ba. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah ba zai gyara ma al'umma yanayin da take ciki ba sai idan ita wannan al'umma ta gyara da kanta, abin ne a nan, idan mu talakawa ba mu gyara zukatanmu ba, ba mu gyara ayyukanmu ba, to har abada Allah ba zai gyara muna mahukunta ba su gyaru, su zama masu tausayinmu, su zama masu jinƙanmu da rahama. Babban hatsarin da muke fuskanta ga duk wanda ya yi duba ga yanayin zaben da aka yi a ko'ina cikin ƙasar ga, irin yadda aka yi cinikin ƙuri'u, irin yadda aka yi kasuwanci, aka kashe kuɗi na hita hankali don a cimma buri tsakanin 'yan siyasa da kuma talakawa. Ɗan siyasa burin shi ya samu kujerar da yake nema ko matsayin da yake nema, shi kuma talaka burin shi a yinin nan na zaɓe jika nawa zai rika, jika nawa zai samu. Ya kaɗa ga ƙura ya samu kaza, ya ji ya ce ma wancan na kaɗa ma, ya ji ya rantsuwa ya ce ma wancan na kaɗa ma, a yinin nan nawa zai samu. To wannan bala'i ne ba ɗan ƙarami ba, wanda kuma zai iya kai ƙasar cikin halin ni'yasu ko halin ha'ula'i. Allah ya kare mu, Allah ya kare ƙasarmu. Idan ka zaɓi mutum ko ɗan siyasa har ya biya ka, to ina ji alhaki ya ƙare tsakaninka da shi, kasuwa ta ƙare tsakaninka da shi. Kuma bala'in da ke biyowa baya shine, na farko ba zai tausayin ka ba. 'Yan siyasar da suka kashe kuɗi muka zaɓe su matsayinmu na talakawa, to mu sani kan mu jira komi gare su, sai wanda Allah ya yi ma zuciya ta jinƙai ya zo ya yi don Allah. Amma sun lisa kuɗaɗensu,
sun zo mun amsa kuma mun kada musu, an yi kasuwa babu bashi. In sun ga tai basu waiwayo ba, mu kuka da kanmu. In suka je shekara 5 suka kyale mu, mu kuka da kanmu. In suka je shekara 5 ba su saurare mu ba, mu kuka da kanmu. Saboda mi? Saboda mu da su dama an yi ba bashi. Ba mu zaɓe su ba don nagartarsu, ba mu zaɓe su ba don cincintarsu, ba mu zaɓe su ba don duba ya kamata mu zaɓe su. A'a, mun zaɓe su ne don sun ba mu kuɗi. Don haka su ma ai ba kasuwar banza za su yi ba, duk wanda ya kashe kuɗin shi da ya ci riba ne. Don haka mu da su an yi ba bashi. Sannan za su ɗauki matakai ko ta halin ƙaƙa su ma don zaɓe na nan gaba. Zaɓe na nan gaba kuma shine na farko, matakin da za su ɗauka su riƙe ku cikin jahilci, su ƙi haɓaka ɓangaren ilimi. Saboda idan kuna da ilimi kun samu wayewa, to ba za ku lalace ba ta yadda za ku ce sai an ba ku kuɗi ku kada ƙuri'a. Sannan abu na biyu, za su riƙe ku cikin talauci. Daman duk inda jahilci yayi yawa sai ka iske talauci ya kaka gida. To in sun ka riƙe ku cikin talauci, babu sassacin rayuwa ta yadda jikka 2 in ka ganta sai baki sai kana zubda miyau. In ka ga jikka 5 in an baka 10 ma sai ka ji kamar kai madan siyasa sujjada. To kaga wannan tasirin talaucin zai sa su je su tara kudaden su, ko kuma ku zauna cikin talaucin ku. Dan haka ba za su yi muku wani aiki ba, ba za su yi wani abu da zai kawo amfani a rayuwarku ba, ba za su inganta ilimi da kiwon lahiya ba, ba za su inganta hanyoyi na sufuri ba, ba za su inganta komi na rayuwarku na jin daɗi ba, tunda kun lalace. Abin da kuke jira a baku kuɗi ranar zaɓe. Don haka za su tanadi wannan kuɗin, za su saci wannan kuɗin, za su bi kowace hanya don su ga sun mallaki wannan kuɗin, don lokacin zaɓe in ya zo su baku ku kaɗa musu kuma su koma. Kaga ƙasar ta shiga cikin halin ni'yasu, ta shiga cikin ha'ula'i. Babban haɗari wanda ya fi kowane girma shine tausayi da Allah zai cire tsakaninku da su. Wallahi duk lokacin da ɗan siyasa kuka bashi wahala ya kashe kuɗin shi, ya shiga bashi, ya yi rikici, kuka amsha kuɗin sannan kuka kaɗa mishi yadda yi, to magana tausayi ko jin kai ko rahama tsakaninku da shi ta ƙare. Ba zai ji kukanku ba wallahi, dan kuma ba kanku lahiya. Ba ruwan shi da ku, in kakkashe ku ake ma shi ba ruwan shi. Abinda dai ya sani ya yi kokari ya tara kuɗi dan nan da shekara 5 in ya dawo ya baku ku kada. To duk mai hankali, duk mai nazari, duk wanda soyayya da ƙaunar ƙasar nan ce ke gaban shi, to in ya ga abin da ya faru a zaben da ya gabata, to wallahi hankalin shi zai tashi, hankalin shi zai tashi, zai kidime. Dan haka kukan kurciya jawabi ne. Ina kira da talakawan Niger, dan girman Allah, dan girman Allah, dan girman Allah su tausaya ma kansu. Ko yanzu Niger ta wahala, ko yanzu talauci ya gallaza mutane, ko yanzu an sha wuya. Demokaradiyyar nan dan ayi amfani ne, dan a kawo ci gaba a rayuwar talaka ne. Tsawon shekara 30 ana demokaradiyya. Talaka in baka san amfanin ta ba, to yaushe zaka sana amfanin ta? Da haka mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu yi siyasa tsakani da Allah, mu zaɓi 'yan siyasa, mu ce su bar kuɗinsu, mu zaɓe su don sun cancanta, don sun kamata, wanda in sun ka tahi wajen mukamman ko sun ka samu mukamman wanda suke nema, to muna da yaƙini cewa za su waiwayo, za su saurare mu, kuma za su tausaya muna, kuma in matsala ta same mu za su yi tsaye cikinta. Saboda mu muka bi su bashi, ba su suka bi mu bashi ba. A duk inda aka samu ci gaba na demokaradiyya a duniyar nan gaba ɗaya, babu inda ake cinikin ƙuri'a. Duk inda aka ci baya, duk inda ake na ana wahala, duk inda ake na ana kashe talaka, ana hana su noma, ana hana su ka kwana gidanka ba dali ne, baka isa ka je kasuwa ba, da saboda an yi irin wannan siyasa ce ta nawa za ka bani in zaɓe ka. Allah ya ɗebe tausayi, kuma Allah ya kawo mu ƙasashe jarabawa, ana kisan talaka, ana gana ma, ana gallaza ma talaka, ana sace mutane. Saboda a lokacin zaɓe mutane cinikin ƙuri'a suka yi. Ba mu fatan wannan fitina ta wanzu cikin Niger. Muna fatan Allah Ubangiji ya kare ƙasar Niger,
ya kare talaka Nijar, amma mu tashi mu tsarkake zukatanmu, mu gyara halayenmu, mu yi zaɓe saboda Allah, mu yi zaɓi mutane kuma waɗanda sun ka cancanta. Kira na biyu shi kuma zuwa ga 'yan siyasa. Shawara ta farko ga 'yan siyasa, in dai wannan ciniki na ƙuri'a duk mun yarda cewa saba doka ne ta ƙasa, tunda ƙasar mu ta haramta wannan. Sannan na biyu, mu duka muna wahala da masu mulkin da masu adawa da 'yan baruwanmu, kowa cikin ganin arka ne yake lokacin zaɓe, saboda sai ka nemo kuɗi duk inda suke da ba talaka ya zaɓe, a ci bashi, a yi rikici, a sai da gidaje. Wannan duka ba alkhairi ba ne. To mu haɗa kanmu, a haɗu 'yan siyasa, a ƙulla yarjejeniya ta sa hannu, tunda kowa ya san haramun ne, doka ce, a sa hannu a rantsi da alƙur'ani cewa kowa ba zai sai ƙuri'a ba, a bar talaka su je su yi zaɓe fi sabilillahi, saboda mi kowa shi samu sauƙi. Masu mulki ba su nakasa dukiyar ƙasa ba, 'yan adawa ba su nakasa ɗan abin da a hannunsa ba, 'yan ba ruwanmu ba su shiga rikici ba. Sai kaga kowa ya zauna lahiya, kuma ƙasar sai ta zauna lahiya, kuma sai Allah ya shiga cikin al'amarin ya zaɓa mana shugabanni na gari. Sannan shawara ta ƙarshe, malamanmu don girman Allah, matsayinsu na shugabanni, matsayinsu na hitila ta haskaka al'umma, muna fatan za su tashi tsaye wajen jan hankalin manyan 'yan siyasa da hukumomi akan wannan musiba da ibtila'i da ƙasa take ciki na cinikin ƙuri'u, wanda hakan kowa ya sani ba alkhairi ba ne, kuma ƙarshe talaka ne zai ji a jikin shi. A ja hankalin talakawa akan wannan kasuwanci da suke ranar zaɓe, cewa ba alkhairi ba ne gare su, duniyarsu da lahirarsu. Allah ya haramta, dokar ƙasa ta haramta, amma sun ɗauka sun maida shi wani abin ƙawa wanda ba daidai ba ne. Malamai ku tashi ku yi muna wa'azi, malamai ku tashi ku yi muna nasiha, malamai ku tashi ku sha hankulanmu dangane abubuwa sun gyaru. Ƙasan nan tamu ce ta mu duka, kuma muna ƙaunarta, kuma ba mu da wata ƙasa wadda a gaban wagga ƙasa tamu ta Nijar. Don haka muna fatan ta zamna lahiya, muna fatan Allah Ubangiji ya arzita Nijar arziki mai albarka. Muna fatan Allah ya ba mu shugabanni na gari masu tausayin mu. Muna fatan Allah Ubangiji ya faɗaɗa zukatanmu da alkhairi, da son yi ma juna alkhairi, da kuma yada alkhairi, da kuma faɗin alkhairi, don a samu ci gaban al'umma gaba ɗaya. Allah albarkaci Nijar. Na gode. Sunana Umar Tasi'u, kuma ni ne coordinator na parti na Ado 'yan karkara na reshen Intawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In kunne yaji yayi aiki to shi ya tsira.